kai kuma kan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Aba kai mai haki dai na yau ake bikin auren mata, kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Wani bai san menene nufinmu ba sai dai fata. Aba! Da nazari za ku ga gane misali na, ku bincika da